Da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon akwai gurin da aka rubuta Abba Gaye TV subscribe. Allah ka danna subscribe a gurin kamar haka. Sai ka danna subscribe. Za ka shiga cikin Play Store inda kake yin downloading ɗin application. Ka rubuta wannan sunan kamar haka. Bayan ka rubuta kaga fuskan application, kaga application ɗin nan. In za ka yi downloading nan za ka zo ka taɓa, sai ka yi downloading ɗin shi. To ni na riga na yi downloading ɗin shi, ba sai na sake yin downloading ɗin shi ba. Sai ka shige shi kamar haka, ka gan shi nan. Ka gan shi. In ka shige shi kamar haka, sai ka fita cikin application ɗin. Za a ga, in ka kula, za a ga akwai wani ɗan abun nan a nan, wani jan abu a nan. To wannan jan abun in ka taɓa shi, ka gan shi nan. Yanzu nan kana ɗaukar recording ɗin screen ɗin wayanka. Duk wani abun da za ka yi a cikin screen ɗin, kana nan kana ɗaukan screen ɗin. Haka kamar yanzu mu shiga wannan, yanzu ka gani muna ɗaukar recording ɗin shi kenan. Yanzu duk wannan abun nan ɗin nan, kaga duk wani abun da za ka yi a cikin wayarka, kana ɗaukar recording ɗinsa. In ka gama sai ka danna, za ka iya ka sa stop, sai ka kuma ci gaba da yin recording ɗin. Za kuma ka iya ka tsaida recording ɗin gaba ɗaya. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. Ni ne naku Abba Gaye TV. Kar ka manta da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawa. Sai mun haɗu kuma a cikin wani sabon bidiyon.